الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الفصل السابق wannan fasali kenan na bakwai حالته في أخبار الدنيا صلى الله عليه وسلم. هذا القول فيما طريقه البلاغ. wannan bayani ya tabbata abun a cikin abun da tafarkin sai kuma da sabon ubangiji وأما ما ليس سبيل البلاغ amma abun da tafarkin sa bai zama da sabo ba من الأخبار da daga labarai التي لا مستند لها إلى الأحكام wanda babu dangane da ta zuwa rarrabe hukunce ولا أخبار التي لا مستند لها إلى الأخبار ولا أخبار التي لا مستند لها إلى الأحكام wala akhbarul ma'ani kuma ta zama labaran alkiyama ba ولا تضاف إلى وحي kuma ta zama ana raba ta zuwa wahayi ba بل في أمور الدنيا bari ne ta kasance a cikin al'amuran duniya وأهوال نفسه da kuma ba da labari da halayen kansa الذي يجب abin da yake wajaba a gare mu تنزيل النبي صلى الله عليه وسلم أن يقع خبره في شيء من ذلك sarkake annabi sallallahu alaihi wasallama daga wancanan ka ce wani labartar da wani abu daga wancanan ka sabanin yadda ya bada labari da shi بخلاف مخبره لا أمرا ولا سهوا ba zai yi a haifin ma'aikin Allah da nufin haka ba ba zai yi karkanwa ba ولا غلطا ba zai yi kudaden kuskure ba وأنه معصوم من ذلك annabi sallallahu alaihi wasallama abun zarewa ne abun kiyayewa ne daga haka في حال الإمام a cikin halin yardarsa وفي حال سخطه haka na a cikin halin fushinsa a وجده halinsa na sosai ومزحه da halin kakacinsa وصحته da lafiya ta sa ومرضه haka na da halin rashin lafiya ta sa من ذلك dalili da yake tabbatar da haka اتفاق السلف وإجماعهم عليه shine gamuwar magabatan wannan al'umma da ijma'in su a kansa وذلك أننا نعلم من دين السعادة وآلتهم hakika mu dai mun sani yana daga al'adar sahabbai da kuma tada ta su مبادرتهم إلى تصديق جميع أعوانهم shine gaggauta wasu zuwa gaskata dukkanin halayen ma'aikin Allah والثقة بجميع أخباره da kuma amincewa da dukkanin labaransa wanda ya labartar da su في أي باب كانت a kowace irin fuska wannan labarin ya kasance وعن أي شيء وقعت ko akan me wannan labari ya faru وأنه لم يكن له توقع cewa takewa ba ta kasancewa ga sahabbai ولا تردد في شيء منها har ba sa yin kaiwa da komowa a cikin wani abu da ma'aikin Allah ya ba da labari da shi استثبات عن هذه كذلك ko ba sa neman tabbatuwa ga halin ma'aikin Allah yayin labartawa da abin da ya labarta da shi أن وقع فيها سهم أم لا ba sa cewa wurin kowa ta faru da ma'aikin Allah ko wata faru da lokacin da ya zartar da wannan labari ولما احتج ابن أبي الرقيق اليهودي على أمارة lokacin da wani bai hude ana ce masa dan abul kukaiki ya kafa hujja a bisa sai na umar lokacin sai na umar ya kore su da kai ba sai shi wannan bai hude ke ce sai na umar ai ma'aikin Allah ya tabbatar da mu a nan kai ba kai kuma gashi bayan ma'aikin Allah ka kore mu إلى أن لا يمكن بإقرار رسول الله صلى الله عليه وسلم له واحتج عليه
Allah gare su. Ma'aikin Allah ya kyale su bai kore su ba, shi kuma sai na Umar da ya zo lokacin kilafarsa sai ya tattara su ya kore su. Shi ne wannan bai wanda yake cin sai na Umar ma'aikin Allah ya tabbatar da gurin maka kore. وأعتد عليه عمر رضي الله عنه قوله صلى الله عليه وسلم. سيدنا عمر سيدنا wannan mai hukunci hujja da fadin Annabi sallallahu alaihi wasallam. كيف بك إذا أخرجت من كيمرة. yace ba kai ne ma'aikin Allah yake ce maka ba za ka ba ran da kuma yin gari an fitar da kai daga kai ba to ai ma'aikin Allah labarin ke ba da kai ba akwai lokacin da zai za a fitar da kai to wannan lokacin shi ne abin da ake Allah ke ba. وقال اليهودي كانت حزمة من أبي القاسم. wannan bai rubuce sai ga gaggabo ce ai wannan wata ɗan zolaya ce daga baban alƙasim. wai ma'aikin Allah zolaya sai yi ya masa kakalakin idan aka fitar da kai daga kai ba. فقال له عمر كذبت يا عدو الله. sai na Umar ya ce kayan ƙarya ya mabucin Allah. وأيضا ai ma'aikin Allah ba ya zolaya ba aikin ma'aikin Allah ba har ba yau. فإن أخباره وآثاره. hakika labarin ma'aikin Allah da tarihin ma'aikin Allah وسيره وشمائله. da tarihin ma'aikin Allah da tarihin kasar da biyunsa مقتدى بها. abar kulawa ce da ita مستقصا تفاصيلها. mai zurfi ce abin neman marraban bayaninta. ولم يرد في شيء منها استدراكه صلى الله عليه وسلم بجلد في قول قاله. ba a taɓa samu ba a taɓa riskar ma'aikin Allah ya yi su da baka ko ya ɗan yi kuskure a cikin wani abu da ya faɗi shi ba. in ka mutane ma'aikin Allah da ɗabi'un ma'aikin Allah da labaran ma'aikin Allah ba a taɓa samu ko da ne da kalma ɗaya wanda ma'aikin Allah ya yi su da baka ko ya kuskure a cikin sa ba. أو اتباعه وهل في شيء أخبر به. ko ba a taɓa samun ma'aikin Allah ya yi wa'ani a cikin wani abu da ba da labari da shi ba. shi abin da ake ce wa'ani wani abu da za ka zuka ba haka yake yanzu ka ce ne tun an tuba ka ce a'a ba a taɓa samun ma'aikin Allah da wannan ba. ولو كان ذلك da wannan ya kasance a tare da ma'aikin Allah لذكر ما وجد من قصته عليه السلام. ai da an ciro shi gare mu da wannan ya faru da ma'aikin Allah da an ciro gare mu kamar gira min kissati alaihi salatu wasalam irin yadda aka ciro labarin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa gare mu wanda shine janye ra'ayinsa. وجوهه صلى الله عليه وسلم عما أشار به على الأنصار في تركهم. kamar yadda aka rawaito ma'aikin Allah ya janye wata shawara ta abin da imani da shi a bisa mutanen Madina cikin kada da dalilin kiniki. saboda ma'aikin Allah ya samu mutanen Madina suna kada da dalilin kiniki. shi ake kira tarqihin nakal kada da dalilin kiniki. ma'aikin Allah ya tambaye su menene abin da kuke suka ce ai Rasulullah wannan shine kiniki ake kada da dalilin. sai amma da za ku gane shi to a wannan lokacin da ma'aikin Allah ce amma da za ku gane wannan kada kiniki sai suka gane ba su kada ba. to a wannan shekara sai dabina sai ita waya ƴaƴan da ya kamata yi da yawa sai bai ƴaƴa da yawa ba kuma sannan ƴaƴan ba su san yadda ya kamata ba. to sai ma'aikin Allah ce to ku ci gaba da kada dabina ku ke yi. وكان ذلك رأيا لا خبرا. kar wannan ai wata shawara ce ma'aikin Allah ya ba su na abin da yake na ra'ayi na ijtihadi yau idan ka taba akan su ba cewa ma'aikin Allah ya ijtihadi sai dai zama ijtihadin ke ba a cikin lamarin addini ba. addini ma'aikin Allah ba ijtihadi ke ba shari'anta ba ke yi wannan lamari ne na duniya. ma'aikin Allah ne yake ganin a kyalin bishiyar dabino ba sai an taɓa mata kiri ba kuma suka yi haka sai zama na ƴaƴan da ya kamata ya yi a duk shekara wannan shekara ya tawaya haka zaƙinsa ya tawaya sai ma'aikin Allah a kyalin suka ci gaba da yi wa dabino da kiri dama ba labari ba su ba. da a ce ma'aikin Allah
labarin ibada ce kar ku kada wa dabino ku kilimi kun ku kada masa ba zai biya ya sai aka samu aka sama to da shine sai a ce ana da ta macewa dama ma'aikin Allah ba labari ba su ba وغير ذلك من الأمور التي ليست من هذا الباب da wani wancananka من الأمور التي ليست من هذا الباب na daga wasu al'amura wanda ba su zama a cikin wannan babi ba kamar faɗin annabi sallallahu alaihi wa sallama والله لا أحلف على يمين ma'aikin Allah ya ce ina rantsuwa da Allah ban taɓa rantsuwa a kan wata rantsuwa ba ce ba zan yi kaza ba ko ka rantsa ce sai na yi kaza فأرى غيرها خيرا منها sai kuma daga abin da na rantsa a kansa ba shi ne mafi alheri ba wani sa shi ne mafi alheri إلا فعلت الذي هلكت عليه ba ce na aikata abin da na rantsa ce ba na aikata ba وكفرت عن يميني sai kuma yi kafara rantsuwa ta وقولي to wannan sunnar ta ma'aikin Allah ita ake so dukkan mai la ilaha illallah muhammadu rasulullah idan ka koyi ne ta in ka rantsa ba za ka yi abu ba sai kuma ka fahimci yin abin da ka rantsa ka ce ba za ka yi ba yin sa shi ne mafi alkhairi to ka dawo ka yi wannan abin da ka rantsa ba za ka yi sannan kai ka fara da rantsuwa ta kada a yi wa magana ce ai na rantsa na ce ba zan ba a wannan ba shi ne ba in yin shi ne mafi alkhairi ka rantsa ba hujja ba ne ka zo ka aikata shi tun da yin shi ne mafi alkhairi sannan kai ka fara da rantsuwa ta akwai wani abu da Allah ya ba mu zaɓi da yawa irin ka fara rantsuwa ka fara kisan kai zaɓi biyu ne ta ko ka yanta wuya ko ka azumin wata biyu a jere ka fara shan azumi na Ramadan da gangan zaɓi uku ne da ita ko ka yanta wuya ko ka azumin wata biyu a jere ko ka ci da miskini 60 amma ita ka fara rayuwa zaɓi uku aka ba mu za ka iya yanta wuya za ka iya ci da miskini 10 ko ka tufatar da miskini 10 ko ka azumin kwana uku to kaga ita ta ba musu rubi in azumin da kawai da kwana uku za ka in ce wace kawai mutum kawai za ka ce ba sai tun ba in tufatar wace mutum kawai za ka tufatar don wani ga wani za ta iya yiwuwa a sallah a cikin ta saboda ka in karin in ka ce ba za ka yi wani abu ba ka iya karya rantsuwa daga cikin wanda suka yi aiki a sauran farko da wannan suna ta ma'aikin Allah akwai sai na abubakar lokacin da aka yi uwar mummune ta gina na Aisha Allah ƙarin ya gare ta akwai musulun a ciki shi sai na musulun yana daga cikin wanda suka yada wannan labarin na ƙage na kuce gana na Aisha a tunaninsa hakan ta faru sai na abubakar rantse da Allah cewa ba zai ƙara ci da shi ba zai ƙara tukuntar lamarinsa ba kuma sai na abubakar shi yake tukuntar lamarin musulmi amma sai da Allah ya saukar da aya wala ya tabi wurin farni kada ma'abuta fifiko ma'abuta yalwa na dukiya daga cikinku su dinga yin ruwa da abin da Allah ya ba su da dukiya falyafu wal yasfa su dinga yin yabiya su dinga yin rangwame suna yin sassauci ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum kuma ba wasu Allah ya muku gaba akan ne ku duke masa ma'aikin Allah ya karanta wa Abu Bakar wannan aya Abu Bakar ce ya ubangiji ina so kai mu abu Allah so kai mu gaba sai Abu Bakar ya janye wannan rantsuwa ta sa in ka fara ita ka fara kyautata wa misto Allah ya ba mu to abin da yasa alƙali ya kawo wannan hadisi kenan ma'aikin Allah zai iya rantsewa akan wani abu sai ya ga sabanin wannan abu shine mafi alƙali sai ya koma ya zuwa abin da mafi alƙali din sai ya kafara akan wata rayuwa ta sa da faɗin annabin sallallahu alaihi wa sallama hakika kuna kawo ƙara da kinku zuwa gare ni Allah
hakika ni dan adam ne irin misalin a ginin gangan jiki, ina yin hukunci gare ku ne da abin da ya bayyana gare ni. Waya Allah wanda yake ba mai gaskiya ba daga cikin ku ya zama shine mafi iya zance, shine mafi rairayi da harshensa, in zaci shine mai gaskiya in yanko haƙƙin ɗan uwansa da bashi. To mu sani duk wanda isan ba shi da gaskiya na yanko haƙƙin ɗan uwansa da bashi, ya sani ba komai na yanko na bashi ba sai da wani yanki da wuta ne yanko na bashi ya karɓa. Da faɗin annabi sallallahu alaihi wa sallama, kai ta shayarwa ya Zubairu har sai ruwan da kake shayar da wannan gona ta ya kai bakin bangare, bakin gaba ta bangare.